Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da fatan kuna lafiya. Yau ma bidiyon da zan muku shine nan yadda za ku haɗa Kida a cikin FL Studio Mobile. Da farko bari an canja tempo zuwa 98. Bayan na canja tempo kamar haka, yanzu abin da ya rage shine nan zan ɗauko piano na yi amfani da shi wajen haɗa chords. Bayan kun gama sai ku sa mai effect kamar haka. Saura drum, bara na yi amfani da kick a farko. Yana da kyau idan za ka haɗa drum ka yi amfani da ƙararraki mabambanta domin yanda kiɗan naka zai daɗi sosai. Misali kamar haka. Bayan ka gama wancan sai ka ɗauko percussions, shi ma dai yana cikin drum ne, amma shi a wannan lokacin za a yi amfani da shi ne a wajen piano roll. Kar ku manta shi ma in kun yi shi sai kun sa mai effect, saboda abin ya yi daɗi sosai. Yana da kyau idan za ku haɗa kiɗa ku sa mai kayayyaki da yawa kamar haka. Wannan yana daga cikin abubuwan da zai ƙara ma kiɗan ku daɗi, misali kamar wannan abun.
Saura baseline, zan yi amfani da picket bass wajen haɗa wannan bass ɗin da zan yi amfani da shi kamar haka. Yana da kyau idan za ku haɗa kiɗa a cikin FL Studio Mobile ku rinƙa sa gita a ciki. A cikin wannan kiɗan da zan yau zan yi amfani da layer guda biyu na jita. Wannan na sama na farko, wannan na ƙasan na ƙarshe. Bara ku ji na abin zai yanzu. Bara na fara da na farko. Saura na biyun kenan ko na ƙarshe kenan. Bara ku ji a haɗa ƙaran gaba ɗaya ku ji yadda abin zai kasance. Bara ku ji na haɗe su duk da na baya. Saura fil wanda ake yin tsakanin gaban kiɗa da gaban kiɗa. Zan yi amfani da wayannan ƙaran ganguna nan ga suna a ƙasa. Saura transition shi ma ana sa shi ne a tsakanin gaban kiɗa da gaban kiɗa. Bara ku ji yadda abin yake. Bayan transition akwai impact. Yanayin ƙaran shi shine nan za ku ji kamar an dake wani abu za ku ji ya ce tush. Bara ku ji yanzu a haɗa ƙaran gaba ɗaya ku ji abin da zai kasance. Na gode da kallon wannan bidiyo. Idan kana son ka ci ƙarshen kiɗan nan ka buɗe cikin wannan channel ɗin za ka gan shi, ko kuma ka duba kan screen ɗin nan za ka gan shi. Da Allah wanda ba su yi subscribing ba su taimaka su